ta nimu lokacin ya dan shekara 20 ina zuwa muna zuwa wurin yaki bataliyar sojoji sun yi rumu ina faɗa ma ta nimu burtai ma da gani yaro rana ka ta wajen wani yaki wasu yan hoshi sun kori burtai ta ni ce gura min su kan faɗa ma ni su faca da gani ba na tsoro na sani na ba na su jin Najeriya mu yi mata yaki babu ɗan yaki nan wa alaikum salam kebi barka dai ina wani aina barka dai me gari baka da tsoro ko da alama ban da tsoro kebi baka da tsoro ba ni da tsoro ta nimu baka da tsoro kebi ina faɗa ma me gari lokacin da muka ta yaki sai kebi ina faɗa ma nan da ka gani na ni shiga cikin sojoji sun yi ni shiga ni face da su kashe su nan wannan jira gurin wani mu kai yaki nan da ka gani na ga mun da zaki cikin da to ni kashe su kebi to bale su fatale ranka yardi fatala nawa da kare na kama fatala na kare mutane na kare fatala ka babu irin fatala da naka tsoro ta nimu fatala nawa na gani cikin daji na kashe fatala kala bayan faɗa ma wani labari da baka sani ba nan da ka gani na kashe fatala ta haɗari fatala na kashe ta haɗari an yi ɗahina da wani Barkan kurunta.